kada ku manta za a gabatar da wasan ne a Palais de Sport 14-15 ga wata. Sai na zo, ina son koyar Nijar kamar yadda kuke so na. Allah ya bar mata. Ke kala ta ce na lura da ke kai kewa ne yaro. Barbar ki ga ta kuma da ke kwambo zan yi da doro. Kupul guda 10 akwai konkur tsakanin masoya wanda suka iya kalaman soyayya sun ci zannuwa da bazai kuma akwai wanka tsarin wanka wanda suka iya wanka kwalliya wato makiya sallar masoya duk kupulkin da ya ci yana da bazai. Konkur ya shahi wanda suka sai tikiti na VIP kuma tikiti na VIP shiga uku ne kacal 3,000 francs zango itu duka can wajen Omar mai kasatu wadata za a fara saida shi 10 ga wannan wata da muke cikin shi. Kai ka rugo da gudu ki rugo da gudu mu haɗu a wurin Omar mai kaset Premier Cassis mu sai tikiti na VIP saboda mu shiga competition kumbala gasa ta soyayya. Kai wannan sako duka na da mai zango, wannan kyauta ta da mai zango ce duka da 14 San Valentine. Kar bari a baka labari, karki bari a baki labari. Sallar masoya da sponsor official Alke Entertainment Alhaji Omar mai kaset a can wadata Premier Cassis San Valentine Ventar karhe 8 na dare kudin shiga 300 min san kisa zango hinza kenan mu hadu a dubu a can Palais de Beneficie wato Palais de Sport. Kai mu hadu a dubu